a cikin idanun zai iya sa ya fashe. Idan ya fashe, wannan ruwan nasa da itsiyaye shi ne ake gani a ido, ake cewa da shi hakiya. Wannan hakiya ana iya yin aiki a ɗebe ta, sai a saka gilas mai daidai ƙarfin wannan gilas ɗin da ya fashe na cikin idan. Wato ita hakiya, wannan lens ɗin da Allah ya halitta a cikin ido yana iya fashewa. Duk wani abu da zai iya sa pressure ta ƙara a cikin idon, ko bigewa, ko wani abu da zai janyo idon ya zama ya takura, yana iya, tunda abu ne kamar ruwa a leda, to wannan yana iya janyowa in ya fashe. Yana fashewa kamar ka tsiyaye, a ce ruwa ne da yake cikin pure water ya tsiyaye, to shi tunda fari ne sai ya taru a ciki, ba inda zai baya ba inda zai waje. Sai ake yin aiki, sai a ɗebe wannan ruwan, sai a cire ledar tasa, sai a zo sai a yi maka tabarau wanda yake da gilas ɗin da yake da daidai ƙarfin wannan gilas ɗin naka da ya fashe. Wannan yanzu ya sa ma an samu ci gaba, shi ya sa ma an aka yi aikin ma ba a daɗewa a asibiti, saboda abu ne na aje a ɗauke, in an ɗauke a saka wani, a auna ka a yi maka wani. To yanzu ma ana yin abin da ake cewa implant, contact lens, wato in an cire sai a samu daidai ƙarfinsa, kuma an yi wanda ake saka a cikin idan, ba sai ka sa tabarau ba. Ai dama kaga in an yi tabarau ai mayar da shi ake yi a waje, to yanzu ma an yi haka, zaka juya da idan ka kai bacci, ka tashi kai komai, kuma an sa maka sabon lens. To ita hakiya, wannan lens ɗin ne wanda Allah ya halitta, shi ne larure iri-iri sukan same shi sai ya fashe. Idan ya fashe ake cirewa, in an cire sai a mayar maka wanda ɗan adam ya yi. Da yawa akan samu saboda juye-juyen rayuwa, musamman wanda suke da larure kamar na hawan jini da ciwon sukari, akan samu shi kansa contact lens ɗin in an sa, akan buƙaci lokaci a je a dinga ɗaga darajarsa, saboda idan mutum yana tsufa, yawanci akan samu idansa yana daɗa zama ya rauni. To raunin da yake yi kuma ina buƙata a dinga yin dubawa lokaci ana canja masa ƙarfin tabaran don a inganta masa ganinsa. Wannan shi ne kawai abin da ake nufi da hakiya ko kuma cataract. Shekaru suna ɗaya daga cikin abin da yake janyo cataract, wato hakiya. Abin da ya sa, saboda akan samu shi lens ɗin tunda tsokar halitta ne, ina iya zama ya rauni, sai ya zama ba shi da ƙwari, abin da ake cewa fragile. Saboda haka ko yaya ɗan wani abu in motsi idan yana iya fashewa. A shekaru suna janyowa, kuma shekaru kamar yadda suke iya taɓa hanyoyin jini, suke iya taɓa fatar jikin mutum. Ku duba irin ƙarfi irin na fatar jikin mutum, amma tana iya zama ba ta da ƙwari, zamanto ta yi wrinkles, wato ta tattare. To haka idanu ma ina iya sa. In fact, a dalilin shekaru ma akan samu shi kansa ƙwayar idan ta ɗan lotse haka. Yanzu mutum ya ɗauki ƙwayar ido kaman ƙwai ne haka, ka ɗauke ta a ce ƙwanduwar da take ciki, daga nan ake ga idan hasken yake shiga yake gani. To a ɗauka kuma ƙwanduwar nan gaba ɗayanta kamar leda take. Idan shekaru suka yi nisa, za ta ɗan lankwashe. In ta lankwashe, abin da yake ciki ma zai iya zama ya taɓu. To shi kuma lens ɗin a ciki yake. So in shekaru suka yi nisa yana iya fashewa, saboda quality ɗinsa ya yi losing elasticity, ba shi da wannan laushin da yake da shi, sai ya tsinki. Amma maganar gado, abin da ake gado shine glaucoma, raised eye tension. Shi ma kuma dan saboda za ka iya danganta shi kafaɗa da kafaɗa da hawan jini. Hawan jini ana gadonsa, ina bin tsatso, amma ba za ka iya danganta cataract da gado ba. Cataract wani abu ne yake fashewa idan mutum. Idan ta ya za ka gaji, inda dole kai ma naka na babanka ya fashe ko na kakanka ya fashe, kai ma naka sai ya fashe. Ba zai yiwu ba, irin ya danganta da irin rayuwarka. Amma glaucoma, wato raised eye tension, wato karuwa da tension din idan mutum yake karuwa,
ganinsa ya dinga raguwa, ana diminishing abin nan space ɗin ganin ina matsewa, to wannan ana iya gadonsa. Ana iya samu kaka yayi, baba yayi, ɗan ma yana yi. To wannan shine, amma wancan wanda ake cewa hakiya ita ba ta cikin abin da ake iya gado. Mutum yana shan giya, in yana shan giya ina iya zama ɗaya daga cikin abin da zai iya janyo masa weakness na lens ɗin, kamar yadda zai iya janyo masa rauni a jikin hantarsa, zai iya janyo rauni a jikin zuciyarsa, zai ina janyowa rauni a kwakwalwarsa, to haka ma idanunsa ina iya yin rauni.